sarki da ya halicci halitta ya kasa su kashi biyu, wani bangare suka yi imani, wani bangare suka butulce, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wannan bangare da suka yarda da Allah suka karbi sakon annabi Muhammad, makomansu shine aljanna, amma wani bangare a cikin wuta za ta koma mai sananin kuna. Allah ka kiyaye mu. Al'umma annabi Muhammad a cikin fadin Allah da ya ce wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, malaman tafsiri suka ce wannan zance ne Allah yake yi zuwa ga balgaggu a cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ya falkar da mai bacci a tada mai hankali ya yi amfani da hankalinsa ya yi tunani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi da wannan sako ya yi bayanin addini nan filla. Malumman balaga su abinda suka ce, Allah ya ce shi ne wanda ya halicce ku, daga cikinku akwai kafirai, cikinku akwai mu'minai. Malaman balaga suka ce Allah ya kaddamar da kiran kafirai akan mu'minai, saboda kafirai a wannan wuri su ne abin nufi, su ake so a girgiza, su ake so a tada baccinsu, a tada kwakwalwarsu, a fidda tunaninsu ga barin rauni zuwa karfi, su yi tunani cewa Allah madaukakin sarki da ya tashi halittarsu shi kadai ya halicce su. Babu wani halitta kwaya daya da ya musharaka da Allah a cikin halitta. Sannan kai mai hankali da Allah ya kawo ka duniya sai ya baka hankali, domin ka yi amfani da hankalin nan ka san Allah, ka iya ka bambanta alkhairi min al-sharri wal kufri min al-iman wal haqq min al-batil. Ka bambanta wannan abu shine alheri, ka bambanta wannan abu sharri ne, ka bambanta wannan abu shine imani kololuwa na annabi Muhammad wanda ya aiko Allah da shi. Ya zo ya yi bayani filla-filla, ka iya yin bayanin cewa wannan abu shine kafirci. Ubangiji ya baka hankali, ka yi amfani da hankalinka ka gane wannan abu gaskiya kenan, wannan abu kuwa karya ce. Allah da ya baka hankali don ka iya bambanta wannan abu nafi, wannan kuma abdar. Wanga abin da zai amfane ka, wanga abin da kuma zai cuce ka. Duk da haka hankalinka bai isa a kyale ka ba, sai arsala ilaikum rasulahu muhammada sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko muku annabi Muhammad don ya fidda ku daga cikin duhu na kafirci ya kawo ku cikin haske na imani. Da yake annabi Muhammad ya zo duniya basharan sawiya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Tabbas wata rana manzo Allah ya koma zuwa ga Allah in ya kare aikin shi. Anzala ma'ahul kitab. Allah madaukakin sarki sai ya saukar da alqur'ani wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mu'jizatul kubra, al-mu'jizatul khalida. Babban mu'jiza wanda ta fi kowane mu'jiza girma tun da aka yi duniya, kuma ya zama littafin dostor har zuwa ranar tashin kiyama. Idan ba Muhammadu Rasulullahi a kai haya, Allah ya ba muku alkur'ani da za ku yi riko da ita, ku yi aiki da ita, ku karanta ta, ku yi tunane a cikin abin da suka zo ya zo a cikinta. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayrillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Allah bai saukar da Qur'ani lil habas ba ya saukar da Qur'ani don wasa bane, don ku yi karatu a ciki, ku yi nazari, ku iya bambanta gaskiya da karya, ku bambanta imani, ku bambanta kafirci, ku bambanta mai amfani, ku bambanta mara amfani, ku bambanta alheri, ku rika bambanta sharri. Shi annabi Muhammad ya zo da sako daga Allah, kuma kowa ya sani shine as-sadiqul masduq, shine mai gaskiya abin gaskatawa. Bal Qur'ani ya mai shaida, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Allah bai saukar da Qur'ani don wasa bane, don ku yi karatu a ciki, ku yi nazari, ku iya bambanta gaskiya da karya, ku bambanta imani, ku bambanta kafirci, ku bambanta alheri, ku rika bambanta sharri. Shi annabi Muhammad ya zo da sako daga Allah, kuma kowa ya sani shine as-sadiqul masduq, shine mai gaskiya abin gaskatawa. Bal Qur'ani ya mai shaida, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun.
mai gaskiya ne a cikin labarinsa, mai gaskiya ne a cikin tadarruatinsa, mai gaskiya ne a cikin amana, mai gaskiya ne a wurin isar da sakon Allah. Manzo Allah sai ba ku umarni da ikhlasi, ku tantance komai ku yi tsakaninku da Allah a cikin zuciya. Babu wata hanyar alheri da ya saura face annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da wannan al'umma ya ce su aikata. Babu wata hanyar sharri face ya yi ma al'umma nasiha akan su kiyaye shi. Wani bangare suka yi imani da annabi Muhammad, suka gaskata shi gaskiya ta kwarai wanda babu munafunci a ciki. Wayansu bangare suka yi taurin kai, suka butulce. Wanda ya yi imani ya bi Allah ya bi annabi Muhammad, man amila salihan fa li nafsi, in yayi aikin kirki sakamako a kansa, wa man asaa fa alaiha, wanda kuwa ya munana kansa abin zai kare. Man kafara fa alaihi kufra, wanda duka ya butulce wallahi kafircin nan a kansa za ta kare, ba ta karewa bisa kan kowa. Don haka annabi ya zo ya yi bayani a fili a wadi'an, ya ajiye mana ka'ida wanda da shi za mu iya samun bambantan gaskiya da karya, mu iya mu fahimci rayuwa ta kwarai, mu san yadda za mu bi Allah bi na kwarai har mu hadu da Allah. Li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina wa inna Allah lasami'un alim. Allah ya yi ko annabi Muhammad da wannan sako, ya yi wannan bayani fili, domin duk wanda ya bace wallahi fili ne ya bace. Babu wata magana da zaka ce ba gaya maka da gaskiya ba. Wanda kuwa ya shiga hanyar shari'a ya shiga ne a bisa bayani da basira. Babu sauran fili, babu sauran kwankwanto, duk abin da kake ji a fili yake wadihan. Allah madaukakin sarki ya bayyana shi. Yan uwa musulmi, wannan aya huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, Allah ya cika shi da sentence wallahu bima ta'maluna basir. Abinda kuke yi Allah yana gani. Ubangiji yana gani abinda ke cikin zuciyanku, yana ganin abinda bakinku yake fadi, yana ganin abinda gangan jikinku yake aikatawa. La takhfa alayhi khafiya, babu wani abin da ke boye ma Allah madaukakin sarki. Daga cikin aikin ibada da bayi suke aikatawa bayyane yake, mummunan da suke yi bayyane yake. Ya sa mala'iku kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Alhamdulillah, waɗanda suke tare da ku wa inna alaikum la hafizun. Kowa daga cikin ku akwai wanda ke kiyaye shi, suna rubuta duk abin da kuke aikatawa, duk komai, babu babba babu kankani da za su bari. Wa hudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Za ka kawo takardar aikin mutum, wallahi idan ya karanta sai ce kai wani irin mutane ke ga, ba babba ko kankani shi da sun karuta. Kwayan digo, kallon banza, idon da ka buga ka ba wani sai duk ka kage shi rubuce cikin aikinta. Ya lamu kha'inatul ahyuni wa ma tufi sudur. Sa'in da ido ke bugawa Allah ya sani. Kai rabu da wannan abinda zuciyarka ya boye harshen yake fadi, balle baki ya aikata, Allah ya san shi. Ya yi haka ne domin ya yi ma kowa hisabi ranar tashin kiyama, wanda suka kyautata aiki su kyakkyawan sakayya, liyajzi allazina asa'u bima amilu wa yajzi allazina ahsanu bil husna. Wayanda suka munana wallahi sun tafi da mummunan su, wayanda suka kyautata za su tafi da kyakkyawan sakayya. faman ya'mal miskala zarratin khairan yara wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara. Wallahi wanda yayi kyakkyawan aiki na alheri komin kankantar shi zai gani, wanda yayi mummuna kuma wallahi komin kankantar shi zai gani. Kowa yayi i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kutuba na biyu, ina gode wa Allah. Allah ya isa bin dogaro.
salati ya tabbata ga annabi Muhammad. Manzanci annabi da annabci shi ya ishe mu, ba ma bukatar manzanci a wurin kowa kuma bayan annabi Muhammad. Sira da aminci ya tabbata gare shi tare da alayen gidansa da iyalansa duka baki daya. Al'ummar musulmi ku ji tsoron Allah, ku yi riko da addinin musulunci, ku ba da amanar da Allah ya ajiye bisa kanku. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Duk lokacin da aka sa amana hannunka, mai da amana zuwa ga mazoyansa. Ubangiji ya yaba mu'minai a cikin sifa guda 10 a cikin suratul mu'minun, tun daga kad aflaha al-mu'minun har inda yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahlihim ra'un. Mu'minai ta kwarai ba buga kirji bane, ba riga bane, ba wando bane, ba sifa bane, aiki ne. Duk wanda ya kubce cikin wannan sifa to ya kiyaye kashi, kafar shi guda na hanyar wuta. Daga cikin waɗannan ka'ida su ne waɗanda ke kiyaye amanarsu. In kaka ce maka amana a musulunci, oppositin amana a Hausa shine al-khiyana, ha'inci. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son masu ha'inci. Annabi Muhammad ya faɗa cikin hadisi yace man mashana falaysa minna. Wanda duka ya zambace mu ba tare da shi, inji Annabi Muhammad. Musuwa mu al'ummar musulmai, musuwa mu al'ummar Annabi Muhammad. Wani balarabin kawai ya zo wurin Muhammadu Rasulullah ya ce, ya Rasulullah, yaushe za a yi tashin kiyama? Ina tambayar lokaci karshen mutane yaushe za ta zo. Manzo Allah ya ce, iza duyyi'atil amana fantaziru sa'a. Idan aka wofintar da amana aka tozarta ta, to ku jira kiyama, in ji Annabi Muhammad. Duk wanda ke so ya ga karshen mutane, to lokacin da aka tozartar da amana, to karshe ya zo. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, kaifa ida'atuha, ya yake tozarta amana? Annabi ce, iza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. A duk lokacin da aka doki sha'ani aka ba waɗanda ba aikin su bane, to ku jira karshe, in ji Annabi Muhammad. Wannan shine nasiha daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan al'umma. Ka sani idonka amana ne, kunninka amana ne, hancinka amana ne, bakinka amana ne, al'aurarka amana ne, hannunka amana ne, iyalin gidanka amana ne. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Al'umma Annabi Muhammad, ina muku nasiha da yawan zikirin Allah safe da maraice. Yawan zikirin Allah shine babban katanga da za ta kare imanin mutum da amanarsa. Yawan zikirin Allah babban katanga ne da za ta kare imanin mutum da amanarsa. Ku yi zikirin Allah safiya, ku yi zikirin Allah maraice, kamar yadda Allah ya ce ku yi. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli. Ku yi shi bil quduwi wal asal. Ku yi zikirin Allah da safe, in ji Allah. Ku yi zikirin Allah barance, wala takun min al-ghafilin. Kada ka zama cikin rafkanannu. Duk wanda bai da zikiri da safe, bai da zikiri barance, wallahi yana cikin rafkanannu, in ji al-Qur'ani a suratul Arafi, ayin karshe. Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umarni, maganin abin da zai sare ma mutum imani, ya mishi katanga ga barin shaitan, shine zikirin Allah. Ina muku nasiha da yawan salati ga Annabi Muhammad. Ku yi ma manzo Allah salati da yawa safiya da maraice. Wani mutum ya zo wurin Annabi Muhammad ya ce, ina yin kiyamun laili lokaci mai shawo, nawa ne zai maka salati a ciki? Annabi ya ce, abin da kaga dama. Ya ce, zan raba 3, daya ciki yi maka salati. Annabi ya ce, ka gyara, inda ka kara da yafi. Ya ce, zan raba 2 yi maka. Manzo Allah ya ce, ka kara, fa in zitta fa khayr. Ya ce, to zan raba 3 yi maka salati 2 yi maka yana guda. Annabi ya ce, ka gyara, inda ka kara da yafi. Ya ce, ya Rasulullah, inda haka na tashi dare salati kawai zai maka hankali ya bayi. Annabi ya ce, idan za a dauke maka duk wani bakin ciki, kuma Allah ya fi zunubin kan